rubuta ta yayi kan ɗan ɗariƙa da suka yi sakaci da sunna amma ba kan ɗariƙa ba. Shehunan ɗariƙa babu ɗaya da bai fice da riƙo da sunnar manzo Allah ga shi Usman dan Fudiyar akan a tsaye da sunna a kawo da bid'a sai da ya zara kansa kali jini yayi tsaro duk kasan nan kowa ya shaide shi kawai kuma carbin ɗariƙa na hannunsa bai gano bid'a ba ce. Abin da ma yake faɗa yana tawassuli a tafarkin ya ita sunnar annabin da carbin ɗariƙa ya rabbi alima baɗinin ka zahiri a jibin laziya da ubi abdul qadiri darajatu abada fi biladillahi kad ambat wajen mat inda abdul qadiri imanuna ma'a sunnatin fi da'atin zidriha bi shaykh abdul qadiri haka yi zuwa karshen ta dali wannan ra'ayi ta shehu usmanu ce da kullanci yayi ta dan uwansa muhammad bello a ɗansa wato kaninsa abdullahi na gombe tarjama ta zuwa larabci bulwai dubu ko da abdul qadiri ma sun narare ko umodu wani yin acce na kan ko da nusi da abubakar ma sun narare ko umodu sahabi. Da haka in an ga rauni akan ruko da sunna wannan ba daga dariƙa bane. Musulmi nawa ne yake da rauni gun ruko da musulunci sai wai bata musulunci? Abu nawa musulunci ya hana mu musulmi kar mu yi muke yi wannan ya bata musulunci? Abu nawa musulunci ya umarce mu yi mu musulmi ba ma yi wannan ya bata musulunci? To dan kaga wani dan dariƙa ko ta yar dariƙa suna aikata wani abu da ya saba wa musulunci to zalunci ne ka dora dariƙa nan laifin dora musu su akan kansu. Inda zai zama laifin dariƙa yau an buɗe littafin dariƙa aka ga anan aka ce yi wannan abu wanda muna kalubalantar mutum ya kawo domin sai dai jakarka ta tagi a tsauni. Ban jin akwai wanda zai iya kawo wani abu da ya inganta a ɗariƙance da ya saba wa koyarwar manzon Allah ba na jin akwai shi. Kuma waƙin hadisai wanda suke istishhadi da zancen da shehu suyuɗi ya kawo cikin alfiyarsa wa sharruhum sufiyyatun qad wada'u mutasibina al-ajra fi ma yadda'u suna cewa gashi ta suyuɗi da yake sufi ya faɗi wadda ai da suke wa annabi ƙaryan hadisi sufayi ne wannan ba haka suyuɗi yake nufi ba. Inda haka suyuɗi yake nufi dan me yasa zama a cikin sufayen? Dan me zama ba da kariya ga sufayen da lamarinsu ya rikita duniya ya ƙi ganuwa har agun wasu ai babu irin su ibn al-arabi al-hatimi ba kamar su majazuban sufaye amma ka duba suyuɗi ya yi talifi mai suna zajen lagabi bi tabri a ibn al-arabi wanda a ciki ke tabbatar da kamar ibn al-arabi cewa wali ne. To wanda yake jinjina wa su baye irin waɗannan majazubai shi zaka tuhuma da ɓata ko kin ko sukan su bacci barbari da farzi shi kuma yana cikin mahawiyan su baye sultan al-ashiqina ma ake kiransa amma yana da qamul ardi ala ibn al-farzi suyudi ne ya rubuta a shi ka nemi ma'anar waccan baiti wasan rum sufiyatun qad wadaw kuma sufiyatun qad wadaw da yace sharruhum ai ba wani abu ne ya sa al-imam suyuti ya sa su a muqaddimar lissafi adalci da safa'in zuciya irin na sufaye a matsayinsa na sufi dan ya maida sufanci zuwa ga turba yadda shine al'adar sufaye da duk suke tajaddidin ilimi su suke inganta sunna su suke fada da bid'a su ne ma da ta qur'ani na hakika su ne mufassirai ga bintu shadiya misra tana da wacce tana da qur'ani juz'i 20 na tafsirin littafin Allah su hanya ce ta mace. To abin da yasa ya fara da wannan ya faɗi su bai a tsawon farko kenan wato safa'i irin na su bai amma wadi ai malaman hadisi su ne kan gaba wanda ba su bai ba. A duba taliban da malamai suka yi na musamman akan wadda'an malamai masu yin ƙaryar hadisi an samu su bai tsirare ne. Yanzu Nuhu ibnu Abi Maryam bisa misali Nuhu ibn Abi Maryam malami a malam hadisi almajiransa amma an taƙiƙi yana da hadisi sama da 4,000 na ƙarya. Sufi ne ba sufi bane. Gulamu Khalil al-Baghdadi sufi ne ba sufi bane amma an aje hadisai bila adadin. Abu Hanifa kawai hadisi 300 ya kirkira wa Abu Hanifa kawai an ce me yasa yace nafta'il wa linuraqiqa biha ulubal amma muna kirkira wani hadisai don mu sa mutane su ji tsoron Allah ne. Malamin hadisi ne shine mai hadisin falalar hailala wanda yake cewa
ya ji gun Yahya ibn Ma'in da Ahmad dan Hanbali sun ce su kuma sun ji gun Abdurrazzaq sai ai kuma da isnadi kan manzon Allah annabi ya ce wanda ya faɗi la ilaha illallah khalisan mukhlisan za a gina masa a cikin gidan aljanna ta farfara kasuru a gidan aljanna adadin kowace kalma da take cikin hailala adadin yawan hailalar kasarun nan wato wannan ta farfara cikin kowace guda ɗaya akwai shigifa 70,000 a kowace shigifa 70,000 akwai gado 70,000 akan kowane gado akwai huriya wato budurwar aljanna wadda mai kamun gaba 60 tsakanin kowace gaba da kowace gaba wato ɗani 60 kuturinta mil ɗaya faɗinsa mil ɗaya tudinsa mil ɗaya da tsuntsaye a safiru na lu'ulu'u masu bakin zinari masu fuka-fukan murjani masu sanda yake maganan nan Ahmad dan Hanbalin yana cikin mutane zaune a masallacin Bagdaza kuma yana cewa kuma Ahmad dan Hanbalin ya yi bin ma'inin yaji sai da ya biri ya gama aka ta tara sadaka cika aljihunsa bakin hadisi ya daɗi to halala ɗaya da wannan falala ai ko ya sha liki dan zan lissafi za mu yi mace miliyan nawa ce za ta fito duk kalma da wannan adadin lissafi aka cika mai aljihu zai tafi baya ta haihu Ahmad dan Hanbali ya kira shi ya zo ya naci ko ƙarin alheri zai samu ya ga tuwo da sauri ya zo gurfa daga gaban Imam Ahmad sai ke cewa wannan hadisi da ka gaya wa mutane gunwa ka ce kaji ya ce Ahmad dan Hanbali da ya mai kun ga bai taba ganin Ahmad bai san shi ba sai Ahmad dan Hanbali ya ce to Ahmad dan Hanbali dai ni ne Ahmad dan Hanbali ya yi mun ma'ina kuma abokina ne wani Ahmadin kenan kuma yaushe muka zantar da kai a jama'a da yake mai rai ba rasa motsi ne maimakon ya ji kunya wai sai ya fushi irin abin da ake ce tabar makunya da ka kan nade ta ce ko dama ana ga mun Ahmad bin Hanbali wawa ne bai yadda ba ashe gaske ne ashe ko yanzu kai a zatar da kai kadai ne Ahmad dan Hanbali to malami ne suna Ahmad dan Hanbali goma gare ni kowanne suna Ahmad dan Hanbali ya ibn Ma'in ma bakwai ne amma ana ce mun kai wawa ne sai yau ne dai kada riga ta ce fita kun ga bai fanni kauya ba bai gyara ba bai karbi gyaran ba abin da yasa na bada wannan misali ibnu Qutayba cikin tamyizul khabith min al-tayyib shi ya kawo wannan hadisi malaman hadisi ne waɗannan ba sufaye ba wata yin hadisi sima ce ta malaman hadisi ya faɗi sufaye a tsawon farko saboda safayi su sufayen da suka yi nisa ma sai su dinga karɓa kai tsaye ko da ke wannan babin kan buɗe shi ya buɗe kofar girma na zo ne magana da yaran zahirin amma yadda suke faɗa lastu lin nawi jitukum na wala fi argabu halli zai da nishani aina ma sha ya samu fataha da ruwa da kisra da sukuni kawo musu ake da waridi suna magana su faɗe su ko suna rubutu su tura su suke da lokacin riwayoyi har su karya da haka ya jama'ar annabi a gurguje a takaice abin da nake sa rufe mana da shi shine ilimin hadisi gona ce mai taki a cikin ɗariƙun mutanen Allah kuma su ne ma suka jihadi na hakika suka tabbatar da sunna ta tabbata su ne suka yi faɗa da bid'a suka rushe ta ruguzu kuma da jininsu ne aka shayar da yabanyan musulunci karanta ya kai tsaiko ta fitar da amfanin da a yau ake ribatarsa ba tare da na tsawaita ba ina ganin sakamakon malamai masu jira ai ga wasu shehu abdul da nan kuke sallah to shi ke nan to an ce har yanzu ba sallame ne ba to bari rufe da wani misali muhimmi jama'a wani tambihi muhimmi wanda nake sa a rufe muku da shi game da matsalar ilimin hadisi
zuwa ga san rai da da'awar cewa wannan ya inganta ne a riwaya ko kuwa a ƙabata da alƙur'ani a nasabta shiga wato faɗin ubangiji subhanahu wa ta'ala don haka kawai matasa su kusku a bayan wannan san rai su gaskata wannan da'awa ko da wannan da'awa ta saba wa ijma'in sahabban manzon Allah ko da wannan da'awa ta saba wa ijma'in tabi'ai ko da wannan fatawa ta saba wa abinda al'aimatul arba'a suka haɗu a kansa sai ijma'in malaman musulunci ma gaba ɗaya ya zama na akan wannan fatawa yake a samu wani mutum a gefe ya amfani da dabararsa ya kirkiri tunaninsa ya ɗauko aya alƙur'ani ya sauya ta ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi fassarar da ya ga dama kai kuma ka gaskata shi ka bi shi to abin da nake faɗa wa matasa haɗarin wannan a yau kar mu zaci cewa zai tsaya ne akan ɗariƙun bayan Allah kawai ko akan mazhabobi na a'imma kawai ko akan mashrabi na aqida kawai wallahi wannan usulubi in dai an ci gaba da bunsa a tabbata cewa zai rushe tashi kansa musuluncin kuma zai rushe ma'aikin Allah din sallallahu alaihi wasallama kuma zai kai ga har zatin ubangijin ba zai bari ba wannan musulmi wanda zamani ya zo da shi da ake yayi musulmi ne wanda yake kamar hawan matattakala an aje maka mataki mafi kusa a ƙasa da kai mai bin sa yana sama da shi wanda yake bin sa yana sama da shi har aje inda za ka nufi ka ɗau ƙabar ka ɗora ba tare da ka bi na ƙasa da shi ba to za ka dawo da baya ka fasa ƙiya wannan musulmi wanda a yau ake amfani da shi ake ƙaryarsa na da'awar cewa sunna abin da ya inganta alƙur'ani fahimtar malamai na ƙwarai shi abin da ake yaƙi a yau a dawo da al'umma kai inda gaske ne wallahi tallahi billahi da ba a saba tsarin da magabatan na farko suka dora a kai tun daga bangaren aƙida har bangaren nabawiyat abin da ya shafi manzon Allah har bangaren usulun har bangaren furu'u abin da ya zama mazhabi kenan da ba a saba musu a yau an kirkiro sababbi ba amma abin ya zama da dabaru ne wanda ba kowa ne zai iya fahimtar su ba la ilwa illa al-alimun kamar da Allah ya faɗa sai mutumin da yake da tahqiqi yake da kwalliya ido yake iya ganin abin da ya buya a cikin duhu idan muka bi usulubi na cewa abin da ya inganta mazhaba ne za su halaki su bawo mazhabi kowanne musulmi zai iya buɗe shi tsari ya ɗauko hukunci zai iya buɗe musulun ko wani littafi daga littafin hadisi ya ɗauko wani nassi ya kuma ba da fatawa da wannan nassi ko da